الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna masu miƙa godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai wanda ya bamu ikon halatta a wannan masallaci mai albarka a wannan lokaci mai albarka. Muna sake gode masa da ya ƙara mana daga ni'imominsa. Kuma ina sake miƙa godiya wa babban malaminmu wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya arzuta mu da shi. Gaskiya idan aka ce ko ina za a iya samu irin Sheikh Salis, al'umma za ta gyaru. Wannan mu'amala da nayi da shi yau kadai, kuma abin da yake cikin zuciyana wanda na sani game da shi Allah kadai ya sani. Wannan muna ba muna fadin halinsa ba, Allah ya fi mu sanin halinsa, kuma ku da kuke tare da shi kun sani. Kuma insha Allahu ta'ala bayan idanuwanmu muna mishi addu'a, Allah ya kare shi, Allah ya albarkaci zuriyar shi, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya albarkaci rayuwansa, Allah ya sa ya cika akan wannan da'awa da yake yi. ‘Yan uwa malamai sun gabatar da nasihu da dama, kuma lokutan yau ɗin kaɗan ne sosai. Gashi na fara ƙarfe 6:55, haka ne malam? To, minti na ja ce minti 20 ne aka bani, 25, ƙarfe 7:20 kenan. To, muna roƙon Allah ya sa albarka a cikin wannan lokuta kaɗan da za mu ce wani abu a ciki. Kamar yadda maluma suka gabatar da nasihu ga baki ɗaya, sun yi nasiha akan abubuwa da ake yi, rashin tarbiyya da zinace-zinace. Ummul khaba'isan wannan abin shi ne shaidani. Shaidan shi yake kawo wannan abin. Tarko ne wanda ya yi alkawari sai ya kafa shi. Kuma ya fara daga kan kakanmu har ya yi sanadiyar fitansa daga aljanna. Ba lallai ba ne ka iya ka kubuce daga wannan tarkon nan. Saboda tun daga can ya fara yi wa kakanninmu da Allah ya hana su cin itace. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa ya qulna ya adamu uskun anta wa zawjuka al-jannata. آدم اسكن أنت وزوجك الجنة فكلا منها حيث شئتم رغدا وادخلوا الباب سجدا كبابنا سورة الأعراف وقلنا يا وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين. Wannan ayan abin da yake faɗi shi ne Allah yake cewa ya kai annabi Adam ka zanna a cikin gidan aljanna kai da matanka. Amma wannan itaciya kar ku taɓa, in kuka taɓa za ku zamanto daga cikin azzalimai. Wannan shi ne umarnin da Allah ya bashi. Shaiɗani da ya lallaɓo me ya ce masa? فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو كساكب سورة الأعراف وقاسمهما إني لكما لمن الناصحين كافون شيء أو كي أبن دي فارمو سيلا اللبين سيلا اللبين سيلا فوسوس لهما الشيطان ليبدي لهما ما وري عنهما من سوآتهما نعم وقال ما نهاكما ربكما عن هذه الشجرة وأكل لكما إلا أن تكونا ملكين أو تكونا من الخالدين. يزو يلا لبس يتشكون سمي يسا الله هنا كتشون ونا إتاتي
yace kai in kun ci za ku zama sarakuna ne kuma ba za ku mutu ba suka yi shiru sai yayi musu wani abu me yayi musu waqa fa waswasa وَقَاسَمَهُمَا إِنِّي لَكُمَا لَمِنَ النَّاصِحِينَ يَشِي وَاللَّهِ نَسِيحَ نَكِي مُكُ مِي فَارُو فَدَلَّاهُمَا بِغُرُورٍ يَشِي نَسَرَا فَلَمَّا ذَاقَ الشَّجَرَةَ بَدَتْ لَهُمَا سَوْآتُهُمَا وَطَفِقَا يَخْصِفَانِ عَلَيْهِمَا مِنْ ورق الجنة يا إسا ده موسو نسيها ده يجسو ينشرو سيران تي موسو شي كينا سيسو كيردا أكرشي ده أتكيشي سنشي سنفاتي جرباوا سي الله يسو قودة سو دونيا الله يشي وإبليس شيما كس بيوسو دونيا سيشي إنا نيمان الفرما شي ميكي فاروا سيكي روكم الله قال ربي أنظرني إلى يوم يبعثون kaji shedani da buri yace ya Allah ka dan jinkirtar da ni har kiyama lokacin da za a yi tashin qala fa innaka minal munzirina ila yawmil waqtil ma'lum Allah yace an baka dama ana jiran ka har zuwa lokacin da Allah subhanahu wataala ya kayyaje maka a wani sura Allah subhanahu wataala ya fada mana cewa ya ba sa daman sai kuma sai yake kafin ya fada me zai aikata sai yake nuna wa Allah subhanahu wataala yace ara'aitaka qala ara'aitaka hadha alladhi karramta alayya la in akhartani ila yawmil qiyamati la ahtanikan dhurriyyatahu illa qalila wala rashin kunya yayi wa Allah yace in ka barni har kiyama ba yace sai na halakar da mutane gabaki dai sai dai kadan za su rage illa ibadaka minhumul mukhlasin kaga wanda za su tsira wanda suke da tauhidi suka rike Allah shi kadai shine za su tsira to mun ji duk abubuwan da shedani yayi alkawari wa Allah to me ya kamata mu yi tana dai sai Allah ya jawo hankalin mu yace lalle shedani fa abokin gaban ku ne inna shaytana lakum aduwwa inna shaytana lakum aduwwun اتخذوه عدوا yace lalle shedani abokin gaban ku ne kuma ku rike shi abokin gaba karka yadda ka sake mishi saboda hatta lokacin da zaka zo kai taimako na musulunci zai saka maka talauci a zuciyanka zai ce ai in ka ciyar talauci da kama ash-shaytanu ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsha Allah yace shedani yana muku alƙawarin talauci kuma yana umurcen ku da alfahsha kaga an zo shi zai umurci mutun yayi shaye shaye shi zai umurce ka kai zina shi zai umurce ka kai caca kai sata ka kashe mutun duk shine zai umurce ka da shi sai Allah ya ce aje hankalinka da shi to a cikin rayuwa akwai abubuwa da yawa sai Allah subhanahu wataala ya fada manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bashi wani addu'a yace kana yin wannan addu'an idan ka shiga sutur furqan zaka samu wa a'udhu bika min hamazatish shayatin Allah ya ce wa annabi ka ce ya Allah ina neman kariyanka daga fusga-fusga na shedani kaga lokacin da kazo karatun alqur'ani zai zo shi wajen ya tsaya yana kokari in zaka fara an baka ambaci sunan Allah ba ko ya lalata maka karatu ko ya saka maka ganda sai Allah ya ce wa idha qur'anu fastami'u wa idha quri'al qur'an wa idha qara'tal qur'ana fasta'iz billahi minash shaytanir rajim sai Allah ya ce to in kazo karatun alqur'ani ka ce a'udhu billahi minash shaytanir rajim idan kana zanne ka ji wani abu ya same ka a wani abu irin fusga na shedani Allah ya ce wa imma yanzaghannaka minash shaytan wa imma yanzaghannaka minash shaytan nazghun fasta'iz billah in ka ji wani fusga ta shedan kana zanne kawai sai ka ji ya ce ka je ka gidan caca ko ka je wajen wancan karuwan ko ka je gacan sai ka ce a'udhu billah idan kana zanne ko kana cikin wani abu sai shedani ya shafe ka fa Allah ya ce innal ladhina taqaw idha إن الذين اتقوا إذا مسهم طائف من
الشيطان تذكروا فإذا هم مبصرون duk waɗannan ayoyi suna nuna mana ka nemi kariyar shaytani sai Allah ya taimake ka da shi shi yasa Allah ya ce wa qur rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi wa a'udhu bika rabbi an yahdhurun wa a'udhu bika rabbi an yahdhurun kuma ina neman kariyanka ga kare ni kar su halatto mun lokacin da nake ibada kar su halatto mun lokacin da nake wani abu mai kyau kar su cutar da rayuwata to rayuwa ba shi da tabbas bayan Allah ya bada wannan bayanai yayi komai sai yake nuna mana akwai mutuwa fa hatta idza ja ahadakumul maut qala rabbi irji'un kaga mutun idan ya bari shaytani ya rinjaye shi har ya karkatar da shi akan hanya ya bar hanya Allah ya ce to lokacin da zai zo shi na dama shine sai har idan mutuwa ta zo ta riske shi tana samun shi yaga abin da yaga dama yaga abin da ya gabatar a duniya a daidai lokacin sai ya ce rabbi irji'un ya Allah amir da ni duniya shi yasa Allah yake cewa walau tara idh waqifu ala walau tara idh waqifu ala an-nar fa qalu ya laitana nuraddu wa la nukadhdhiba bi ayati rabbi ina wa nakuna min al-mu'minin Allah yake cewa har sai idan sun ga an tsayar da su akan wuta sai su ce ya Allah ka miyar da mu duniya saboda mun koma ba za mu karyata ayoyin ubangijin ba kuma sai mu zamanto daga cikin mu'minai kaga an yi nadama ana so a koma duniya to kana gani idan an miyar rasulun zai yi aranma walau ruddu la'adu limanuhu anhu wa innahum lakathibun Allah yake cewa ko an miyar rasu za su koma iskanci da rashin kunya da bin shaytani ƙarya suke ba za su yi aiki mai kyau ba Allah ya ce kul yatawaffakum malakul kul yatawaffakum ملك الموت الذي وكل بكم ثم إلى ربكم ترجعون ولو ترى إذ المجرمون ناكسوا رؤوسهم عند ربهم ربنا أبصرنا وسمعنا فارجعنا نعمل صالحا إنا muqinun Allah yace kaga idan mutane aka kawo wanda suka yi laifi a gaban ubangijin su kawo kansu a ƙasa zaka ji suna cewa rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna muqinun ya ubangijin mun gani mun ji mun tabbatar kamar da mu duniya zamu aikata aiki mai kyau kaga sun yi lati ko ba su yi lati ba shi yasa Allah subhanahu wataala yake fara labari yake cewa hatta idza jaa ahaduhumul maut qala rabbi irji'un kaman ka tambaye su to idan kuka je ku me kuma za ku yi لعلي أعمل صالحا فيما تركت كلا إنها كلمة هو قائلها ومن ورائهم barzakh ila yawm yub'athun Allah yake cewa suke fadi cewa idan aka komo da mu duniya watakila zamu aikata aiki nagari Allah subhanahu wataala yake cewa kalla ahir bazai yu ba kalima ne magana ce wanda suke yinta a gaba gare su bayan sun mutu akwai wata rayuwa ta kabari har zuwa duniya ta tashi har zuwa lokacin da za a yi huran kafu busan kafu shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake fadi a cikin hadisi idan mutun ya rasu in ya tafi bayan mutane sun mutu a cikin kaburruka ana rayuwa idan mutun ya rasu ya tafi sai wani ya rasu ya biyo bayan sa idan mu'mini ne za su hadu wane wane yana jin dadin zuwan shi sun hadu sai ya fara shi wancan wanda ya rasu a farko zai fara tambaya ina su wane su wane su wane idan in mutumin ya riga ya rasu kafin na karshen ne rasu sai ai wane ya rasu bai zo wajen ku ba sai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un zuhiba bihi ila ummihi hawiya fa bi'satil um wa bi'satul murabbiya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un wannan an tafi da shi wajen uwarsa hawiya ita ce wutar jahannama tirra irin wannan uwa tirra irin waɗannan mereno kenan ana iya rayuwa a ciki shi yasa Allah ya ce gaba gare su akwai rayuwa ta barzakh ta kabari har zuwa kiyama ta tashi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan aka saka mutun a cikin kabarin sa mutane sa suka juya suka bar sa mala'iku za su tambaye shi waye ubangijinka waye manzanka me ka sani menene addininka idan mu'mini ne zai amsa mai kyau shi yasa Allah yake cewa yuthabbitullahu alladhina amanu
بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة أجلي لو كشيء الله تبتر رديك عليهم سيسو أمسا أما بامو ميني بفكوا فا سيعا أجلي يوم لو كشيء ناشم وحالا ين سأحدا شدا وحالا نشكي كبري وند هركي أما تتاش الله كريم شيء الله كيتشوا ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون بايع وند كوم فا فإذا نفخ في الصور فلا أنساب بينهم يومئذ ولا يتساءلون to bayan an yi mutuwa akwai busa na kafo wannan busa na kafo Allah yake cewa idan aka busa kafo yace a lokacin fala ansaba bainahum babu magana dangantaka wannan babana ne mamana ne wannan kawuna ne babu shi wala yatasaalun babu wani tambaya irin dai tambaye wani ina wani saboda ranan kowa ta kansa yake yauma yafirul mar'u min akhi وأمه وبنيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه الله yake cewa ranan mutun zai na gudu dan uwansa sun fito ciki dai ma gudun shi zai kai har ma zai gudu mamarsa kai har ma ya gudu babansa kai har ma madansa zai gudu har ma matarsa kai ka san wannan al'amari yayi girma saboda mai likullimri'in minhum yawma idhin sha'nu yughni kowa al'amarin sa ya ishe shi she sa a lokacin malamai suka ce idan aka zo wannan busan kafo da za a yi na wannan kashe lokacin da ake kokarin ayi hisabi me shela zai ce ga wane dan wane dan wane duk wanda ya kasance akwai hakkin sa akan wane yazo shi ya karba shi yasa ba a so ka ci bashin mutum ba a so ka ci naman mutum ba a so ka zagi mutum ba a so ka yi komai saboda akwai ran da za a warware to a daidai wannan lokacin ne a lokacin ne idan uwa ta zo ta wajen tana neman hakki a wajen danta ko kuma da ya zo wajen uban shi yana neman hakki ko mata ta zo ta wajen mijinta tana neman hakki ko kuma a kwashi hakki shine a lokacin za a samu al-muflis wanda yake matsiyaci kamar da maza sun sake tambayar sabansa ko san wane ne matsiyaci suka ce shine wanda ba shi da naira babu kobo babu toro babu saifa babu dolar ko babu shi annabi yace ba wannan bane matsiyaci zai azumin shi daidai sallan shi daidai komai sanin ibada da yayi amma idan yazo kiyama ya zagi wannan ya ci naman wannan ya ci wancan sai a fara kwaso ayyukan sa mai kyau ana biyan su a biya in bai kare ba kuma sai a zo a fara medo musu zunuban su amiyar in an gama komai sai Allah ya tambaye shi ya kake kallo zaka iya fansan kanka daga wuta da wani abu shine Allah yake bada labari yake cewa yawaddul mujrimu law yaftadi min adhabi yawmi idhin bi bani na'am wa sahibatihi wa akhihi wa fasilatihi allati tu'wi Allah yake cewa mujrimi mai laifi zai zo zai so ranan ya fanshi kansa daga dan uwansa da ƴaƴansa da matarsa kai idan ka ce Allah yana ce mishi yayi kadan akashe zai ce me wa man fil ardi jami'an thumma yunji zai ce ya Allah duk ƴan duniya ayi wuta da su zan shiga aljanna zai yi aran ma kalla innaha lada ba zai yi ba shi yasa ake so mutum ya aikata aiki mai kyau shi yasa Allah ke cewa fala ansaba bainahum yawma idhin wala yatasaalun me zai amfani a ranan faman thaqulat mawazinuhu fa huwa fi 'ishatin radiya فَمَنْ ثَقُلَتْ مَوَازِينُهُ فَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ Allah yace wanda aikin shi da ya aikata mai kyau da aka daura akan mizani tai nauyi wannan shine wanda ya ci rabo ran tashin alkiyama dayan kuma fa wanda bai nauyi ba fa waman khaffat mawazinuhu فَأُولَئِكَ الَّذِينَ خَسِرُوا أَنفُسَهُمْ فِي جَهَنَّمَ خَالِدُونَ dayan kuma nashi in bai yi nauyi ba wanda ya zama ba nauyi to su ne wanda suka yi asarar rayuwarsu na duniya a cikin wutan jahannama za su dawwama talfahu wujuhahumun nar wa hum fiha kalihun wuta za ta na babbake fuskansu za su soyu a cikin wuta
ألم تكن آياتي تتلى عليكم وكنتم بها تكذبون الله زي تنبيسو شن آيوينا بيزو شغريكو با أكن كرانتا موكو كموكو كيكي كريتاوا شسارانتا شن الكياما الله زي تنبيي منزنيكو زي تنبيي وندا أكتورو لنسألن الذين أرسل إليهم ولنسألن المرسلين Allah ya ce zai tambayi waɗanda aka turo musu manzannin zai tambaye su alam ya'tikum rusulun minkum yaqussuna alaykum ayati wa yunzirunakum liqa'a yawmikum hadha Allah zai tambaye su manzo na bai zo shi ba kuma bai tira muku wannan wunin nan ba awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara wa ja'akumun nadhir bamurayar da ku shekaru masu tsawo wanda a lokacin mai tunani ya kamata yi tunani ba ko manzo ya zo muku wa yawma nahshuruhum jami'an thumma naqulu lil ladhina ashraku makanakum ayna shuraka'ukum alladhina thumma naqulu lil ladhina ashraku ayna shuraka'ukum alladhina kuntum taz'umun Allah zai tambaye su waɗanda suke yi wa Allah shirka zai ce ina abinda kuka kasance kuke yin shirka da shi za su mishi ƙarya thumma lam takun fitnatuhum illa an qalu wallahi rabbina ma kunna mushriki kaga sun yi ƙarya sai Allah ya nuna musu cewa sun yi ƙarya unzur kaifa kadhabu ala anfusihim wa dhalla anhum ma kanu yaftarun kaga an yi tambaya to kowa ya shirya akwai tambayan da zai yi tsakanin sa da Allah ran tashin alkiyama kowa sai Allah ya tambaye shi daya bayan daya waɗannan mu da aka turo mana manzanni kenan su ma annabawa Allah zai tambaye su shi yasa Allah zai fara tambaya a cikin wanda zai tambaya ga annabi Isa wa qala Allah ya Isa wa in qala Allah ya Isa ibn Maryam a anta qult للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله الله زي ce wa annabi Isa alayhi salam kai kace wa mutanen ka surike ka da kai da mahaifiyanka ba abun bauta bayan ni qala subhanaka ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaq zai ce ya Allah sarki ya tabbata a gare ka bai dace a gare ni in faɗa abin da bani da haƙƙin shi akai ba amma kuma in kuntu qultuhu faqad alimta yace in na faɗa ka sani ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsika innaka anta 'allamul ghuyub yace ya Allah ka san abin da ke tare da ni yake cikin zuciya ni ban san wanda yake cikin zuciyanka ba ya Allah amma kuma kai ne masanin gaibi kaga Allah ya tambaye annabi Isa alaran ma gaba dai Allah zai tambaye annaba yawma yajma'u Allahu ar-rusula fa yaqulu madha ujibtum qalu la ilma lana innaka anta 'allamul ghuyub Allah ya ce ranan da Allah zai tara manzanni ga baki ɗayan su ya ce me aka amsa muku su kuma za su ce la ilma lana ba mu da sani akai ya Allah kai ne masanin gaibi ƴan uwa wannan ranan yana da girma shi yasa Allah yake cewa alam takun ayati tutla alaikum fa kuntum biha tukadhibun me za su ci gaba da cewa alaram qalu rabbana ghalabat alaina shiqwatuna wa kunna qauman dallin ka san idan Allah ya riga ya rubuta mutun dan wuta ne
to ba yanda ya isa ya tsallaka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah ya halice in wuta kuma ga sunayen su a rubuce Allah ya rubuta ya halice in aljanna kuma ga sunayen su a rubuce sahabbai suka ce fa fimal amali ya rasulullah to din me zamu na yin aiki kawa ko aje tabbacin shi tunda kowa gashi nan a rubuce yake annabi ya ce i'malu kowa yayi aiki kowa Allah yana sawwaka masa ta inda sunan shi yake zaga kalan aikin shi can yake Allah ya sa sunayen mu yana ta bangaren aljanna ɗan uwa rayuwa ba komai a cikin ta nawa daga cikin mutane waɗanda su suka dauki wasu suka kai makabarta aka waye gari mu ne muka dauke su muka kai su so di yawa zaka dauki mutum ka je ka tona rami kana saka shi kai da kake son sa kake kaunan sa kai kake kokarin hada kasa kake sake toshe wani rami kai da ya koma ka taba kallo abi ka ko da wasa ka je ya sake zuwa ka saka a zuciyanka wani irin rayuwa yake a cikin nan mu koyi rayuwa daga wajen sahabbai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kun ga maganganun da malamai suke yi akan kuruciya babu asara da dan adam zai yi a cikin rayuwar shi irin ya zama da cewa bai mori kuruciyar shi ba wai a wayi gari kana da shekara 30 ba kada sura 30 akanka wallahi ba asaran da yake wannan jiya malam yake fada mana yace a cikin awanni 24 kana da awanni kusan 8 na neman duniyan da zaka tafi ka barta baka da minti 8 na neman lahirin da zaka je ka wanda zaka dawo mu a cikin ta idan yanzu da zamu ce Allah ka samu aljanna gaba dai masallaci ne zai dauka amma da za a ce akwai karatu ya kuke tunanin masallaci ne da windunan nan wanda akwai mutane suke ina matasa kuke nawa rayuwar take ku lura yanda sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka manne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Abdullah ibn Mas'ud yake fadi yace wallahi ma unzilat ayatun fi kitabillahi illa wa ana a'lamu aina nazalat yace babu wata sura wanda aka saukar a cikin alqur'ani face sai da san ina aka saukar da sura wala unzilat ayatun min kitabillahi illa wa ana a'lamu fima unzilat yace babu wata aya da Allah ya saukar a cikin littafin Allah face sai da sani din me aka saukar da ita yace walau kuntu a'lamu ahadan a'lama minni bi kitabillahi tablughul ibl la rakibtu ilayhi yace wallahi da na san wani wanda ya fi ni sanin ayoyin alqur'ani alqur'ani mai girma wanda idan na hau abin hawa zai kai ni da na hau na tafi wajen shi ina muke matasa wallahi ba a zo ana wa'azi ana kabbara ana kabbara ana kabbara ma yanfa wallahi ba zai amfani ba ya zama kai kabbara kuma ya shiga zuciyanka da gaske gobe zaka karkade littafin ka je ka makaranta idan aka shigo bangare na karatun addini kana nan da karfinka idan aka shigo bangare na karatun zamani kana nan za a same ka idan aka shigo bangare na wayewa kana nan za a same ka idan an je ana neman wanda zai tallafa wa addini zaka tsaya ka taimaka masa wannan shine rayuwa da ake so mata samu yi shi wannan shine lokacin da Allah subhanahu wataala sai ya tambaye ka akan kuruciyanka me ka karasar da shi ka karasar da shi wajen kallon kwallo ka karasar da shi wajen neman kudi bin kasuwannin kauye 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 ka karasar da shi bakin zama a majalisa ka karasar da kayayyakinka duk wajen zama akan benci ka zanna kawai ba abin da kake irin wannan zama kake yi wallahi kai asaran duniya da lahira manzon Allah sai ya tambaye ka ko Allah sai ya tambaye ka kowane lokaci wanda Allah ya baka shi zaman zalla sai ke cewa ni'matani fil nas maghbunun fihima ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas as-sihhatu wal farag yace ni'imomi guda biyu mafi yawan mutane sun shiga ba sun manta ba san da shi ma menene lafiya ta lokaci muna iya zama a cikin awa 24 ka cire awa 8 ka ce bacci kake ta yi ka dauko sauran awanni da suka rage 16 ko kuma 14 wallahi zaka samu awannin da muke rike da wayan mu yafi yawa akan awanni da muke rike ba mu da waya wani in ya saka a caji hankalin shi a tashe yake wayan shi ba jikin shi baya jikin shi kai wani waya din nan idan ka raba sa da shi wallahi kamar ka raba shi da ransa kuma a cikin wayan babu qur'ani haka za mu samu aljanna Allah ya gyara mana halayenmu subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu